gakwar gidan Ziljudi na cikin sallah. Kan na ce ka yi masa na tabbata fakaninka, martaba isa daraja rabba har salatanka. Kun ubangidan masana wanda kai da haskenka, ni kwadan salatun ballafuzan da zan kulla. Sanya alihi na gidansa kan na roƙe ka, har sahabihi majazubai rabu na roƙa. Sai ka sanya nana da saidi sun zamo ta suka sanya tabi'i na da auliya ulla. Malamin da ba shi da malam galibin Allah. In ana batun sauran sai babu kafara, waga sayyida ta yi daban ummu amara. Ta yi hidima da diyanta a gurin nurare, jiki haɗi da wani su a hudu dan Allah. Zana gaida autar mata kuma babbar su, sayyida bi kya huta ke kike basu. Salli sun masalli salaman alaiki gatan su, Fadima a amsa kira na tauraruwar Allah. Gaida sidi bango na siga dole a raba, nan ba wana wannan karnin babu ta baba. Aha babu duka mu gode wa rabu mun caɓa, tun da shi ya ba mu uba sidi dan Rasulallah. Assalam ala madayanci mai munajati, assalam ala shiryayye nuru fi zati, assalam ala madawurin karamin saiti, ban abin da za na faɗi ka a gane katila. Malamin da ba shi da malam galibin Allah. Ya hakikanin ilimi masani kafin kalamu, ya na fari kafin farko kai ka tarbe mu. Duka nau'ikan zanuban mu kai ka yafe mu, banda kai a radin Allah za mu sha wahala. Ɗalibin ilahu na ce ma sai suka shaka, ni kwa sai na ce za na daɗa ko ana duka. In faɗa da babbar murya a gane 'yan kuka, wa'yanda ke ta fama domin su raba ka da Allah. Kan na baku babbar hujja ni ku ba amsa, me ake nufi ilimi ne ba na ɗan nisa. Ilimi kalaman Allahu shi da manzansa, to ashe batu ya kare amma akwai matsala. Shi fa ilimi zance ne karkuban kunya, kuma zantukan wa ku tsaya za na ɗan shirya. Zantukan Allah da ma'aiki a daina jayayya, in ka ce akwai na wannan su kai ne faɗan wahala. Malamin da ba shi da malam galibin Allah. Tunda ma fa yayi zuhuri ku dan fahimce ni, bai taɓa zuwa ya duka ba dan a mai nuni. Ikira arabi ya ce mai sayyidul kauni, kuma ya karanta aka ji daga harshen Allah. Rabu ne ya ce za mu sanar ka to ku dan bini, kuma ba ka mantawa sama na yi imani. In ka ja da wannan zancen kai ne mal'uni, kar ka ja da ayar Allah gaji Abdallah. Sannu ƙuri'uka Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ga falatan sa'in kun bincika ku neme ni, za ku gane amsar batan ta ma kan tsani, sai ku zo mu ɗunguma yabo na ɗalibin Allah. Kaɗan ko ban ji ba an ce gashi ya duka, gun wani ya ɗauki karatu a warwaran sarka, shi yake sanarwa a sanu na yi san barka, da a ce akwai yanci yau kuda zan cilla. Ɗalibin ilahu mu furta babu hamayya, shi yake karanta allon rabu babu jayayya. In ya ɗaga kai lawul mafuzu za ya biya, wa ake wata makarna mu babu sai a kula. Yan uwa mu tafa wa rasul shazagin Allah, ni ta furta labbai ka mu ce ɗalibin Allah. Inda laifuka na ɗauka kar ku ce kala, kuma inda lada ma duka a bani dan Allah. Gaida kai saraki na Allah wanda shi naɗa, lafiya karimi mai zarrafi a shahada, mai faɗa da yaran Allah. Gaida mamuda banda shi ku ban amsawa za ya san Allah. Matsayinka ya zarta faɗa balaraban zati, mai shiga da ƙarfin Allah ba ka yi laddi. Ga ka fara ga ka ƙarshe, mai rabon tikiti na biyun faɗa a shahada kai kalkilla.
sa birki shi nake wa duk bauta tara dole kalki wanda bai yi mai so na kwarai ba kar yayo sallah. Kai na so ma'aiki domin ka wasu sun ƙini, kai nake yabo don haka gashi wasu sun sani. Ki da so garan duk ɗaya ne in kashe dai ni in ina da kai ba matsala ko zana kwambola. Rayuwar da ba kaunar da hanifa na kyale, ita ko alaka a cikin waninsa na kulle. Sasari na bege ga waninsa ni fa na balle, Allah sauwake na yi wa waninsa ko an bani dala. Mai yaban waninsa balidi ne na kin ƙari, ko mu ce da shi gizo-gizo kuma shirari. In kayo yabo ga wannan ɗaha na yi magori, fikirar ka ta yi kaɗan ne ta wake mai Allah. Yin yaban waninsa hakika ƙarya za zuba, tunda komai ma za a faɗa ba zai yi daidai ba. Shi yasa na ce musu kai co an yi gyam'o ba babin yabo bayan ɗaha har abun Allah. Kan na sanya murfi a yaban kira nake mu tashi, mi ta yin karatu neman sa babatun fashi. Don ku tabbata kan kowanmu da akwai bashi, in ba kai karatu ka biya ba za ka yi kwalla. Gaida kai Abu Zahra ban mace ringim, har da dagurin sidi ina gayyar kai Adam. Ku yi mini gyaran hanya kar in tsaya kam na sani abin da yawa ku ta bani dan Allah. Mai yaban ka Yusuf ne da karamin damara, ku ko yan uwa ta makar kullum a mai nasara. Na buƙaci addu'ar ku saboda sayyida